Roƙon da nake a kullum Allah na ka rufin asiri, na samu abin da zan yi wa kaina ba zan je ga kowa ba. Roƙon da nake a kullum Allah na ka rufin asiri, na samu abin da zan yi wa kaina ba zan je ga kowa ba. Roƙon da muke a kullum Allah mu ka rufin asiri, ku samu abin da za mu yi wa kanmu ba za mu je ga kowa ba. Bismillah wahidin Allah sarki na mahalicci na, kai ne sarki guda ɗaya wanda ka yi wata da rana, sannan kai yi Rasulu Muhammadu na a gurin Amina. Allah kuka gare ka na kawo bagun wanda ba kai ba, Allah ka rufin asiri, ya Allah ka da dan basira da yawa ka nan ba gazawa. Tunatarwa zai yau ga gwamnati wadda ta bar talaka da yunwa, rantsuwar da kuka yi a baya akan kare haƙƙin talakawa, idan ku kun manta faɗa muku mu ba za mu manta ba. Allah ka rufin asiri, yan uwa mata iyayen mu ne wannan haka ba batun ƙarya, su ne suka sha wahala da mu har ma suka ba mu tarbiyya. Sana'ar da na suna yi ce ta tsakan kuka da dariya, wasu matan ma suke ciyar da mazaje ba batun wai ba. Allah ka rufin asiri, sana'ar da ma ka zamani wai mata su suke yin ta, saboda tabarbarewar kasagun manya masu yanke ta. Mata suka ɗauki sana'ar da su kai nasu suna wahalta, Allah wadaran da wannan mulki tun da ba za ku duba ba. Allah ka rufin asiri, abin da ya bani mamaki mata ne ke bugun dutse, sai sun buga dutse za su samu abin da za su wa kansu, idan kuma sun kira sun yin waye ta za ta yokar su, hakin su ya raga gwamnati ta rike ba za ta bayar ba. Allah ka rufin asiri, roƙon da nake a kullum Allah na ka rufin asiri, na samu abin da zan yi wa kaina ba zan je ga kowa ba. Tuna fara cewa matan nan su ne suka zaɓe ku, su ne suka sha wahala da rana domin duk su zaɓe ku. Tuna faran kiyama adalci na ku za ya cece ku, sai karyar za ku gyara amma har yau kun kasa yin duba. Allah ka rufin asiri, a baya ba za na manta ba har suna da saka zo ɗauka, mazan su da mata na ta murna domin za su yi harka. Ashe zancen na kariya ne kai malam babatin harka, rudani ya shigo wanda su matan ba za su manta ba. Allah ka rufin asiri, da kiran da nake ga gwamnati kukan al'umma ki duba, domin ku muna cikin wahalar da ba za ku yi tunani ba. Dan kun bar al'umma da yunwa ni ba za na koye ba, komai kuka yo Allah yana kallo ba za ya kyale ba. Allah ka rufin asiri, ko kuma talakawa mu gane kar da mu yo zaman banza, mu tashi mu yo sana'a don Allah kar mu zaman banza, kar mu ce sai gwamnati ta yi mana komai bi gudun haza, sai mun zama jan wuya gun neman haƙƙi namu ba wai ba. Allah ka rufin asiri, ni dan zan dakata ya al'umma talakan kasata, ni ne Lukman Abubakar mai waka dan makaranta, dan jihar Kebbi ne ni, Najeriya sunan kasata, har gungu garin da ba mai garin da ke kishin kasata. Charge on the mix.